Allah ku yafe ni. Garin Gumi ce wai fata, garin Gumi ni gari na ne, Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Farko bara na sa sunan sarkin da shi duniya, Allahu kalikin mafa kenan wanda ya yi Najeriya. Sarkin da ya yi jarumta Zamfar duk a cikin ta Najeriya, a cikin jiha ta Zamfara Allah shi ya yi Gumi ya shirya. Dama ka bani Allah in waƙar garin ma'ai Gumi ne, Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Salati wanda babu iyaka rabbi ka yi wa manzanka, dan Abdullahi na Aminatu wanda ya zo da sakonka. Alaika sada duk sabai masu yin hidima ga manzanka, ya rabbi ka sada Fatima na Batul zokar mahaikinka. Alfarmar salatin Allah ka haska garin ma'ai Gumi ne, Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Assalamu sallama ne al'ummar garin su kwamansi, maka dole ne in maku ko babu taro bale sisi. Allahu rabbi shi ya nufa ne wa gargarin mu kwamansi, wato Gumi kenan kun ji garin da Allah ya wa masu godiya. Tilas mu yi maka Allah kai kake manna mun gane, Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Ta'ali mai kama da ran sallah taken garin mu ba shakka, garin ulama kun ji garin Gumi mai tarihi na albarka. Kano kalaban shi Gumi kenan garin da babu yan kuka, garin manoma garin Gumi ne, rani har da mana duka. Allahu ya yi tarin nema a garin mu na Gumi ne, Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Garin karamci garin Gumi ne, tabbas ka je za ka shaida ka. Garin Gumi na da karfin addini, tarihi ya nuna ka. Sannan Gumi ba su gyarar baki da kasuwa ana ta sambarka. Yaban kai na ji an ce jahilci na so duk gana ka, amma kowanne sun su kukan gidansu yake kudin gane. Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Ba zan iya raina garin mu ba dan ciki aka haife ni, sannan ciki aka yanken TV mama ta tare ni. Allahu rabba na gode maka sarkin da ya halicce ni a cikin garin mu na Gumi, wanda cikin sa ne aka haife ni. Na tashi na yi wayo na girma har wasu masu kasani. Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Matasan garin mu na da mutunci kuma suna da alkunya, sannan suna da girmama manya ba su nuna jayayya. A duk inda ka ga dan Gumi tabbas ka san yana da alkunya, sannan suna da ilimin boko kai har islamiyya. Mata da mazan su ba su da girman kai, hali nasu mai kyau ne. Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Idan har muna batun maganar Gumi tilas mu da babanmu, babanmu kuma kakanmu wanda shi ya rigaye mu. Allah ji kanka babanmu, Allah ka yafe wa babanmu, aljanna alkai ka babanmu, bijahi rasul manzanmu. Wato Shek Abubakar Mahmud shi ma dan garin Gumi ne, Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Sannan sai isa da sarki Ali Isa uban wabanni ne, wanda tashi na shi na sani fa sarkin gari na ne. Adalci hali ne, mai tausayi da jin kai ne. Allahu kai kaliki ne, mai rahama gare kai ne. Allah kan ji kan sarkin Mali Isa dan Gumi ne, Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Aliyu Abbara shi ma addu'a muna yin ta gare shi, ya Allah ka ji shi, kai haske ya kabarin shi, ka yafe zunuban shi. Aliyu Abbara sarki mai tausayin mutane ne, Gumi gari na ne, Gumi gari na ne. Kudin dakata in gaida uba abun hajiya Zainabu, kwamishin
na korafe zan fara baba kai dai ne kayan taka kayan tarago baban su ma mu gaishe ka baban Muhammad baban Abakar baban su Usmanu baban ummu kai dai ne angon su mama Hawwa'u mai kishin gari na ne ko ban fado sunansa ba na san dukannin ku kun gane Honorable Umar Faruk Musa shi ma dan garin Gome ne Gome gari na ne Gome gari na ne dole mu gaida dan malam jinin malam mai hali kamar malam shi ma asalinsa dan Gome ne dan majalisa mai wakiltar Gome da bukuyin kai ne tabbas mun ga aikinka mun yaba da halinka Allah rabbi ya biya ka injiniya Suleiman Abubakar shi ma dan garin Gome ne Gome gari na ne Gome gari na ne kai kuɗin rage sauti in gaishe da ogan mu yayanmu dan amanar jaji baban sukari da gaishe ka baban alamin angon ajiya bari da kai taka har da tasu ka ɗauka mai taimakon matasa ne kai dinnan matasa ne shi ma dan garin Gome ne famunan memba UBE a Zamfara kai ɗaya ne injiniya sannu bashir sani allabi a bukatunka Gome gari na ne Gome gari na ne Biliya Projen shi ma mu gaishe shi dan garin Gome ne mai san ci gaban Gome ne sakon matasan mu a gare ka godiya suke Biliya Allah ya saka da alkhairi Gome gari na ne Gome gari na ne ga wasu dattijai nan a garin tilas mun gaishe su dole sanya sunan su kamar Alhaji Salisu mai buhu dan garin Gome ne mai taimakon matasa ne sai Alhaji Bargaja namu shi ma dan garin Gome ne mai san ci gaban Gome ne Aliyu mai kwarya baban mu shi ma dan garin Gome ne mai kwafar ma mu gaishe shi dattijan garin Gome ne mai kishin garin Gome ne ashe dole ne in sanyo har da baba tambaki Alhaji baba tambaki shi ma dan garin Gome ne takuri ma dan garin Gome ne mai kishin garin Gome ne Suleiman Adamu shi ma wallahi dan garin Gome ne mai san ci gaban Gome ne da duka sauran manyan Gome kwaman su ne ka gaishe ku Gome gari na ne Gome gari na ne matasan garin mu Gome kwaman su tilas in gaishe ku ina matasan yar kofari ɗinke ta gaishe ku ashe tafiyar bati sai an sanya da sunan ku da ku nake burautun kofar shanu area ta ce masu neman halittar kofa Allah ya kare martabar ku Gome gari na ne Gome gari na ne bayan birni da APC kuma ina ta gaishe ku in kankawa kuna da zaka dole gaishe ku kai gwaska guda yan harsi ko ban faɗi ba kun san shi yaya kun samar ne kwamin sitilas in gaishe ka yan sabon gari da yan lokas mazan kwada da matan ku kwamin suke ta gaishe ku yan nasarawa da yan wala wakar har da sunan ku yan dan jihar da gaishe ku kuma afuwa nan ne zan dakata da huta Gome gari na ne Gome gari na ne Assalamu alaikum masu sauraro domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuba na a wannan namba kamar haka 09060926199 ko kuma 08160998060 daga bakin Ibrahim Aminu Kwamansi Gumi cewa Gome gari na ne Gome gari na ne